Miji na rai nakan ba shi damar kwanciya da mahaifiyata da ƙanwata cewar wata matar aure. Wata mata ta bayyana hanyar da take bi don faranta wa mijinta rai, kamar yadda Madi Bros ta bayyana yadda take ba wa mijinta damar kwanciya da mahaifiyarta. A cewarta takan ba shi damar shakatawa da 'yar uwarta idan har ya buƙaci haka. Wata mata ta bayyana yadda take ba wa mijinta damar kwanciya da mahaifiyarta da 'yar uwarta. Madi Bros 'yar Amurka ce, ta bayyana wa mabiyanta na shafin TikTok wanda sun kai kimanin mutum 9,100 wanda sun kai kimanin mutum 92,700 dangane da rayuwar aurenta. Matar, mahaifiyarta da mijinta suna rayuwarsu yadda suka ga dama, har kanwarsu ma ba su bari a baya ba. A bidiyon da ta wallafa kamar yadda LIB ta rawaito ta ce, "Ni da mahaifiyata muna musayar miji a wajen kwanciya, kuma hakan yana da matukar kayatarwa kwarai da gaske. Kun san dalili? Idan na ji mijina ba zan iya bashi kaina ba, sai in bashi damar kwantawa da ita. Ni irin matan nan ne da bana baiwa mijina kaina sai sau biyu a mako." Ta ce yana kwana ma da ƙanwata. Madi ɗin ta ce har ƙanwata ma takan kwanciya da mijina. Kamar yadda ta bayyana bisa rayuwarta LIB, "Idan kana so ka san yadda nake farantawa raina, to in bashi damar kwanciya da ƙanwata ne." Wata wallafar bidiyo ta jawo cece-kuce iri-iri kamar yadda wani yayi wani tsokaci. Wannan TikTok ɗin shekara ɗaya ina yi, amma yanzu na kama gabana. A wani labari kuma na daban, "Kin cika cin tsiya, har kicin mijina yake rufe mana da daddare," cewar wata mata ga mijinta. Duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai anjima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi-dumin sa 'yan bindiga sun kashe mutum 19 ciki har da ƙananan yara, sun kuma kone gidaje da shaguna. Akalla mutum 19 ne suka rasa rayuwarsu bayan da 'yan bindiga suka afka ƙauyen Kuryar Madara da ke jihar Zamfara. Lamarin ya arku ne a ranar Talata, cikin waɗanda suka hallaka har da ƙananan yara, sannan kuma sun bankawa gidaje wuta. Hakan ya auku ne a washegarin ranar da kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Ilkana ya kai wa 'yan sandan da ke kan hanyar Shinkafa zuwa ƙauren Namo da ziyara. 'Yan bindigar sun hallaka mutane 19 ciki har da ƙananan yara, sannan kuma sun kone gidaje da shagunan mazauna ƙauyen Madara da ke jihar Zamfara a daren ranar Talata. Premium Time ta kuma rawaito yadda suka kai farmakin washegarin ranar da kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Ilkana ya kai wa 'yan sanda da suke aiki a wuraren hanyar Shinkafe zuwa ƙauren Namo da ziyara. Ƙauyen Kuryar Madara a ƙarƙashin ƙaramar hukumar ƙauren Namo da yake, amma bai da iyaka da Zurmi da Shinkafe, wurin ta'addancin da ya fi yawaita a faɗin jihar. Premium Time ta kuma rawaito yadda wata majiya ta sanarwa da BBC Hausa cewa 'yan bindigan sun kwashe sa'o'i da dama a ƙauyukan suna ta'addanci. Sai da suka saci abubuwa da dama, sannan suka sace dabbobi da ke kiwo a gidaje. Wata majiya ta daban, Mustapha Mai Leda, ya tabbatarwa da Premium Time afuwar farmakin. Kamar yadda ya ce, "Mun binne mutane 19 da 'yan bindiga suka hallaka. Akwai mutane da dama waɗanda suka raunata, waɗanda suna nan a kwance asibiti. Cikin waɗanda aka hallaka din har da ƙananan yara da mata waɗanda suka kasa tserewa yayin farmakin." Wata majiya ta daban ta ce, "'Yan bindiga sun bankawa gidaje 13 da ababen hawa 16 wuta ciki har da na 'yan sanda." Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Muhammad Shehu ya tabbatar da kai farmakin, amma bai faɗi bayani akai ba. A wani labarin kuma na daban, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta bayyana yadda ta samu nasarar kama mutane 21 da ake zargin 'yan bindiga ne da suka addabi jihar, tare da masu taimaka musu guda 69 a cikin watan Satumba. ASP Muhammad Shehu, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Gusau, inda ya lissafo tarin nasarorin da jami'an tsaro suka samu a jihar. Kamar yadda ya bayyana, sun hallaka shugaban 'yan bindiga guda 5 da jami'an tsaro suka daɗe suna neman ido a kai. Duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku like da kuma cin gyara ko kore. Lamarin ya arku ne a ranar Talata, cikin waɗanda suka hallaka har da ƙananan yara, sannan kuma sun bankawa gidaje wuta. Hakan ya auku ne a washegarin ranar da kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Ilkana ya kai wa 'yan sandan da ke kan hanyar Shinkafa zuwa ƙauren Namo da ziyara. 'Yan bindigan sun hallaka mutane 19 ciki har da ƙananan yara, sannan kuma sun kone gidaje da shagunan mazauna ƙauyen Madara da ke jihar Zamfara a daren ranar Talata. Premium Time ta kuma rawaito yadda suka kai farmakin washegarin ranar da kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Ilkana ya kai wa 'yan sanda da suke aiki a wuraren hanyar Shinkafe zuwa ƙauren Namo da ziyara. Ƙauyen Kuryar Madara a ƙarƙashin ƙaramar hukumar ƙauren Namo da yake, amma bai da iyaka da Zurmi da Shinkafe, wurin ta'addancin da ya fi yawaita a faɗin jihar. Premium Time ta kuma rawaito
yadda wata majiya ta sanarwa da BBC Hausa cewa 'yan bindigan sun kwashe sa'o'i da dama a ƙauyukan suna ta'addanci. Sai da suka saci abubuwa da dama sannan suka sace dabbobi da ke kiwo a gidaje. Wata majiya ta daban, Mustapha Mai Leda, ya tabbatarwa da Premium Time farmakin. Kamar yadda ya ce, mun binne mutane 19 da 'yan bindiga suka hallaka. Akwai mutane da dama waɗanda suka raunata waɗanda suna nan a kwance a asibiti. Cikin waɗanda aka hallaka din har da ƙananan yara da mata waɗanda suka kasa tserewa yayin farmakin. Wata majiya ta daban ta ce, 'yan bindiga sun banka wa gidaje 13 da ababen hawa 16 wuta ciki har da na 'yan sanda. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Muhammad Shehu ya tabbatar da kai farmakin amma bai faɗi bayani a kai ba. A wani labarin kuma na daban, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta bayyana yadda ta samu nasarar kama mutane 21 da ake zargin 'yan bindiga ne da suka addabi jihar tare da masu taimaka musu guda 69 a cikin watan Satumba. ASP Muhammad Shehu, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Gusau, inda ya lissafo tarin nasarorin da jami'an tsaro suka samu a jihar. Kamar yadda ya bayyana, sun hallaka shehuman 'yan bindiga guda 5 da jami'an tsaro suka daɗe suna nema ido a rufe. Duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku like da commenting gyara ko ƙorafi sai yanzu. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wannan sabon shirin Cakwakiya. Dan faranta wa mijina rai, nakan ba shi damar kwanciya da mahaifiyata da kanwata cewar wata matar aure. Wata mata ta bayyana hanyar da take bi don faranta wa mijinta rai, kamar yadda Madi Bros ta bayyana yadda take ba wa mijinta damar kwanciya da mahaifiyarta. A cewar ta, takan ba shi damar shakatawa da 'yar uwarta idan har ya buƙaci haka. Wata mata ta bayyana yadda take ba wa mijinta damar kwanciya da mahaifiyarta da 'yar uwarta. Madi Bros 'yar Amurka ce, ta bayyana wa mabiyanta na shafin TikTok wanda sun kai kimanin mutum 9,100 wanda sun kai kimanin mutum 92,700 dangane da rayuwar aurenta. Matar, mahaifiyarta da mijinta suna rayuwarsu yadda suka ga dama, har kanwarsu ma ba su bari a baya ba. A bidiyon da ta wallafa, kamar yadda LIB ta rawaito, ta ce, ni da mahaifiyata muna musayar miji a wajen kwanciya, kuma hakan yana da matukar kayatarwa kwarai da gaske. Kun san dalili? Idan na ji mijina ba zan iya bashi kaina ba, sai in bashi damar kwantawa da ita. Ni irin matan nan ne da bana baiwa mijina kaina sai sau 2 a mako. Ta ce yana kwana ma da kanwata. Madi din ta ce har kanwata ma takan kwanciya da mijina. Kamar yadda ta bayyana bisa rayuwarta LIB, idan kana so ka san yadda nake farantawa raina, to in bashi damar kwanciya da kanwata ne. Wata wallafar bidiyo ta jawo cece kuce iri-iri kamar yadda wani yayi wani tsokaci. Wannan TikTok din shekara ɗaya ina yi, amma yanzu na kama gabana. A wani labari kuma na daban, kin cika cin tsiya har kicin mijina yake rufe mana da dare, cewar wata mata ga mijinta. Duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da mu a wannan sabon shirin. Da dumi-dumin sa 'yan bindiga sun kashe mutum 19 ciki har da ƙananan yara, sun kuma kone gidaje da shaguna. Akalla mutum 19 ne suka rasa rayuwarsu bayan da 'yan bindiga suka afka ƙauyen Kuryar Madara da ke jihar Zamfara. Lamarin ya auku ne a ranar Talata. Cikin waɗanda suka hallaka har da ƙananan yara, sannan kuma sun banka wa gidaje wuta. Hakan ya auku ne a washegarin ranar da kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Ilkana ya kai wa 'yan sandan da ke kan hanyar Shinkafa zuwa ƙauren Namo da ziyara. 'Yan bindiga sun hallaka mutane 19 ciki har da ƙananan yara, sannan kuma sun kone gidaje da shagunan mazauna ƙauyen Madara da ke jihar Zamfara a daren ranar Talata. Premium Time ta kuma rawaito yadda suka kai farmakin washegarin ranar da kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Ilkana ya kai wa 'yan sanda da suke aiki a wuraren hanyar Shinkafe zuwa ƙauren Namo da ziyara. Ƙauyen Kuryar Madara a ƙarƙashin ƙaramar hukumar ƙauren Namo da yake, amma bai da iyaka da zurmi a Shinkafe, wurin ta'addancin da ya fi yawaita a faɗin jihar. Premium Time ta kuma rawaito yadda wata majiya ta sanarwa da BBC Hausa cewa 'yan bindigan sun kwashe sa'o'i da dama a ƙauyukan suna ta'addanci. Sai da suka saci abubuwa da dama sannan suka sace dabbobi da ke kiwo a gidaje. Wata majiya ta daban, Mustapha Mai Leda, ya tabbatarwa da Premium Time farmakin. Kamar yadda ya ce, mun binne mutane 19 da 'yan bindiga suka hallaka.
akwai mutane da dama waɗanda suka raunata waɗanda suna nan a kwance asibiti. Cikin waɗanda aka hallaka din hadda ƙananan yara da mata waɗanda suka kasa tsirewa yayin farmakin. Wata majiya ta daban ta ce, 'yan bindiga sun bankawa gidaje 13 da ababen hawa 16 wuta ciki har da na 'yan sanda. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Muhammad Shehu ya tabbatar da kai farmakin amma bai faɗi bayani akai ba. A wani labarin kuma na daban, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta bayyana yadda ta samu nasarar kama mutane 21 da ake zargin 'yan bindiga ne da suka addabi jihar tare da masu taimaka musu guda 69 a cikin watan Satumba. ASP Muhammad Shehu, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Gusau inda ya lissafo tarin nasarorin da jami'an tsaro suka samu a jihar. Kamar yadda ya bayyana, sun hallaka shehuman 'yan bindiga guda 5 da jami'an tsaro suka daɗe suna nema ido a rufe. Duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi like da kuma cin gyara ko ƙorafi sai haka. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi-dumin sa 'yan bindiga sun kashe mutum 19 ciki har da ƙananan yara sun kuma ƙone gidaje da shaguna. Akalla mutum 19 ne suka rasa rayuwarsu bayan da 'yan bindiga suka afka ƙauyen Kuryar Madara da ke jihar Zamfara. Lamarin ya arku ne a ranar Talata, cikin waɗanda suka hallaka har da ƙananan yara sannan kuma sun bankawa gidaje wuta. Hakan ya auku ne a washe garin ranar da kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Ilkana ya kai wa 'yan sandan da ke kan hanyar shinkafa zuwa ƙauren Namo da ziyara. 'Yan bindiga sun hallaka mutane 19 ciki har da ƙananan yara sannan kuma sun kone gidaje da shagunan mazauna ƙauyen Madara da ke jihar Zamfara a daren ranar Talata. Premium Time ta kuma rawaito yadda suka kai farmakin washe garin ranar da kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Ilkana ya kai wa 'yan sanda da suke aiki a wuraren hanyar shinkafa zuwa ƙauren Namo da ziyara. Ƙauyen Kuryar Madara a ƙarƙashin ƙaramar hukumar ƙauren Namo da yake, amma bai da iyaka da zulmi a shinkafe wurin ta'addancin da ya fi yawaita a faɗin jihar. Premium Time ta kuma rawaito yadda wata majiya ta sanarwa da BBC Hausa cewa 'yan bindigan sun kwashe sa'o'i da dama a ƙauyukan suna ta'addanci. Sai da suka saci abubuwa da dama sannan suka sace dabbobi da ke kiwo a gidaje. Wata majiya ta daban, Mustapha Mai Leda ya tabbatarwa da Premium Time farmakin kamar yadda ya ce, mun binne mutane 19 da 'yan bindiga suka hallaka. Akwai mutane da dama waɗanda suka raunata waɗanda suna nan a kwance asibiti. Cikin waɗanda aka hallaka din hadda ƙananan yara da mata waɗanda suka kasa tsirewa yayin farmakin. Wata majiya ta daban ta ce, 'yan bindiga sun bankawa gidaje 13 da ababen hawa 16 wuta ciki har da na 'yan sanda. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Muhammad Shehu ya tabbatar da kai farmakin amma bai faɗi bayani akai ba. A wani labarin kuma na daban, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta bayyana yadda ta samu nasarar kama mutane 21 da ake zargin 'yan bindiga ne da suka addabi jihar tare da masu taimaka musu guda 69 a cikin watan Satumba. ASP Muhammad Shehu, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Gusau inda ya lissafo tarin nasarorin da jami'an tsaro suka samu a jihar. Kamar yadda ya bayyana, sun hallaka shehuman 'yan bindiga guda 5 da jami'an tsaro suka daɗe suna nema ido a rufe. Duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi like da kuma cin gyara ko ƙorafi. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Cakwakiya. Dan faranta wa miji na rai, nakan bashi damar kwanciya da mahaifiyata da kanwata cewar wata mata da aure. Wata mata ta bayyana hanyar da take bi don faranta wa mijinta rai. Kamar yadda Madi Bros ta bayyana yadda take ba wa mijinta damar kwanciya da mahaifiyarta. A cewar ta takan bashi damar shakatawa da 'yar uwarta idan har ya buƙaci haka. Wata mata ta bayyana yadda take ba wa mijinta damar kwanciya da mahaifiyarta da 'yar uwarta. Madi Bros 'yar Amurka ce, ta bayyana wa mabiyanta na shafin TikTok wanda sun kai kimanin mutum 9,100 wanda sun kai kimanin mutum 92,700 dangane da rayuwar aurenta. Matar, mahaifiyarta da mijinta suna rayuwarsu yadda suka ga dama har kanwarsu ma ba su bari a baya ba. A bidiyon da ta wallafa kamar yadda LIB ta rawaito ta ce, ni da mahaifiyata muna musayar miji a wajen kwanciya kuma hakan yana da matukar kayatarwa kwarai da gaske. Kun san dalili? Idan na ji mijina ba zan iya bashi kaina ba sai in bashi damar kwantawa da ita. Ni irin matan nan ne da bana baiwa mijina kaina sai sau biyu a mako. Ta ce yana kwana ma da kanwata. Madi din ta ce har kanwata ma takan kwanciya da mijina. Kamar yadda ta bayyana bisa rayuwarta LIB. Idan kana so ka san yadda nake farantawa raina, to in bashi damar kwanciya da kanwata ne. Wata wallafar bidiyo ta jawo cece kuce iri-iri kamar yadda wani yayi wani tsokaci. Wannan TikTok din shekara ɗin ina yi amma yanzu na kama gabana. A wani labari kuma na daban,
kin cika cin tsiya har kicin mijina yake rufe mini da dare, cewar wata mata ga mijinta. Duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri na wannan lokacin. Ku danna subscribe kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai anjima. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Cakwakiya. Dan faranta wa mijina rai, nakan ba shi damar kwanciya da mahaifiyata da kanwata cewar wata matar aure. Wata mata ta bayyana hanyar da take bi don faranta wa mijinta rai, kamar yadda Madi Bros ta bayyana yadda take ba wa mijinta damar kwanciya da mahaifiyarta. A cewar ta takan ba shi damar shakatawa da 'yar uwarta idan har ya buƙaci haka. Wata mata ta bayyana yadda take ba wa mijinta damar kwanciya da mahaifiyarta da 'yar uwarta. Madi Bros 'yar Amurka ce, ta bayyana wa mabiyanta na shafin TikTok wanda sun kai kimanin mutum 9,100 wanda sun kai kimanin mutum 92,700 dangane da rayuwar aurenta. Matar, mahaifiyarta da mijinta suna rayuwarsu yadda suka ga dama, har kanwarsu ma ba su bari a baya ba. A bidiyon da ta wallafa kamar yadda LIB ta rawaito ta ce, "Ni da mahaifiyata muna musayar miji a wajen kwanciya, kuma hakan yana da matukar kayatarwa kwarai da gaske. Kun san dalili? Idan na ji mijina ba zan iya bashi kaina ba, sai in bashi damar kwantawa da ita. Ni irin matan nan ne da bana baiwa mijina kaina sai sau biyu a mako." Ta ce yana kwana ma da kanwata. Madi din ta ce har kanwata ma takan kwanciya da mijina. Kamar yadda ta bayyana bisa rayuwarta LIB, "Idan kana so ka san yadda nake farantawa raina, to in bashi damar kwanciya da kanwata ne." Wata wallafar bidiyo ta jawo cece-kuce iri-iri kamar yadda wani yayi wani tsokaci. Wannan TikTok din shekara ɗaya ina yi, amma yanzu na kama gabana. A wani labari kuma na daban, kin cika cin tsiya har kicin mijina yake rufe mini da dare, cewar wata mata ga mijinta. Duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri na wannan lokacin. Ku danna subscribe kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai anjima. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi-dumin sa 'yan bindiga sun kashe mutum 19 ciki har da ƙananan yara, sun kuma ƙone gidaje da shaguna. Akalla mutum 19 ne suka rasa rayuwarsu bayan da 'yan bindiga suka afka ƙauyen Kuryar Madara da ke jihar Zamfara. Lamarin ya arku ne a ranar Talata. Cikin waɗanda suka hallaka har da ƙananan yara, sannan kuma sun bankawa gidaje wuta. Hakan ya auku ne a washegarin ranar da kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Ilkana ya kai wa 'yan sandan da ke kan hanyar Shinkafa zuwa ƙauren Namo da ziyara. 'Yan bindiga sun hallaka mutane 19 ciki har da ƙananan yara, sannan kuma sun ƙone gidaje da shagunan mazauna ƙauyen Madara da ke jihar Zamfara a daren ranar Talata. Premium Time ta kuma rawaito yadda suka kai farmakin washegarin ranar da kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Ilkana ya kai wa 'yan sanda da suke aiki a wuraren hanyar Shinkafe zuwa ƙauren Namo da ziyara. Ƙauyen Kuryar Madara a ƙarƙashin ƙaramar hukumar ƙauren Namo da yake, amma bai da iyaka da zurmi a Shinkafe, wurin ta'addancin da ya fi yawaita a faɗin jihar. Premium Time ta kuma rawaito yadda wata majiya ta sanarwa da BBC Hausa cewa 'yan bindigan sun kwashe sa'o'i da dama a ƙauyukan suna ta'addanci. Sai dai suka saci abubuwa da dama, sannan suka sace dabbobi da ke kiwo a gidaje. Wata majiya ta daban, Mustapha Mai Leda, ya tabbatarwa da Premium Time farmakin. Kamar yadda ya ce, "Mun binne mutane 19 da 'yan bindiga suka hallaka. Akwai mutane da dama waɗanda suka raunata, waɗanda suna nan a kwance asibiti. Cikin waɗanda aka hallaka din har da ƙananan yara da mata waɗanda suka kasa tsirewa yayin farmakin." Wata majiya ta daban ta ce, "'Yan bindiga sun bankawa gidaje 13 da ababen hawa 16 wuta, ciki har da na 'yan sanda." Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Muhammad Shehu ya tabbatar da kai farmakin, amma bai faɗi bayani akai ba. A wani labarin kuma na daban, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta bayyana yadda ta samu nasarar kama mutane 21 da ake zargin 'yan bindiga ne da suka addabi jihar, tare da masu taimaka musu guda 69 a cikin watan Satumba. ASP Muhammad Shehu, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Gusau, inda ya lissafo tarin nasarorin da jami'an tsaro suka samu a jihar. Kamar yadda ya bayyana, sun hallaka shehuman 'yan bindiga guda 5 da jami'an tsaro suka daɗe suna nema ido a rufe. Duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi like da kunancin gyara ko korafi. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Cakwakiya. Dan faranta wa mijina rai, nakan bashi damar kwanciya da mahaifiyata da kanwata cewar wata matar aure. Wata mata ta bayyana hanyar da take bi don faranta wa mijinta rai, kamar yadda Madi Bros ta bayyana yadda take ba wa mijinta damar kwanciya da mahaifiyarta. A cewar ta takan bashi damar shakatawa da 'yar uwarta idan har ya buƙaci hakan. Wata mata ta bayyana yadda take ba wa mijinta damar kwanciya da mahaifiyarta da 'yar uwarta. Madi Bros 'yar Amurka ce, ta bayyana
ta bayyana wa mabiyanta na shafin TikTok wanda sun kai kimanin mutum 9,100 wanda sun kai kimanin mutum 92,700 dangane da rayuwar aurenta. Matar, mahaifiyarta da mijinta suna rayuwarsu yadda suka ga dama, har kanwarsu ma ba su bari a baya ba. A bidiyon da ta wallafa kamar yadda LIB ta rawaito ta ce, "Ni da mahaifiyata muna musayar miji a wajen kwanciya, kuma hakan yana da matukar kayatarwa kwarai da gaske. Kun san dalili? Idan na ji mijina ba zan iya bashi kaina ba, sai in bashi damar kwantawa da ita. Ni irin matan nan ne da bana baiwa mijina kaina sai sau biyu a mako." Ta ce yana kwana ma da kanwata. Madi din ta ce har kanwata ma takan kwanciya da mijina. Kamar yadda ta bayyana bisa rayuwarta LIB, "Idan kana so ka san yadda nake farantawa raina, to in bashi damar kwanciya da kanwata ne." Wata wallafar bidiyo ta jawo cece-kuce iri-iri kamar yadda wani yayi wani tsokaci. Wannan TikTok din shekara ɗaya ina yi, amma yanzu na kama gabana. A wani labari kuma na daban, "Kin cika cin tsiya, har kicin mijina yake rufe mini da daddare," cewar wata mata ga mijinta. Duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri na mu na wannan lokacin. Ku danna subscribe kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi-dumin su 'yan bindiga sun kashe mutum 19 ciki har da ƙananan yara sun kuma ƙone gidaje da shaguna. Akalla mutum 19 ne suka rasa rayuwarsu bayan da 'yan bindiga suka afka ƙauyen Kuryar Madara da ke jihar Zamfara. Lamarin ya arku ne a ranar Talata, cikin waɗanda suka hallaka har da ƙananan yara, sannan kuma sun banka wa gidaje wuta. Hakan ya auku ne a washegarin ranar da kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Ilkana ya kai wa 'yan sandan da ke kan hanyar Shinkafa zuwa ƙauren Namo da ziyara. 'Yan bindiga sun hallaka mutane 19 ciki har da ƙananan yara, sannan kuma sun kone gidaje da shagunan mazauna ƙauyen Madara da ke jihar Zamfara a daren ranar Talata. Premium Time ta kuma rawaito yadda suka kai farmakin washegarin ranar da kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Ilkana ya kai wa 'yan sanda da suke aiki a wuraren hanyar Shinkafe zuwa ƙauren Namo da ziyara. Ƙauyen Kuryar Madara a ƙarƙashin ƙaramar hukumar ƙauren Namo da yake, amma bai da iyaka da zurmi a Shinkafe, wurin ta'addancin da ya fi yawaita a faɗin jihar. Premium Time ta kuma rawaito yadda wata majiya ta sanarwa da BBC Hausa cewa 'yan bindigan sun kwashe sa'o'i da dama a ƙauyukan suna ta'addanci. Sai da suka saci abubuwa da dama, sannan suka sace dabbobi da ke kiwo a gidaje. Wata majiya ta daban, Mustapha Mai Leda, ya tabbatarwa da Premium Time afuwar farmakin. Kamar yadda ya ce, "Mun binne mutane 19 da 'yan bindiga suka hallaka. Akwai mutane da dama waɗanda suka raunata waɗanda suna nan a kwance asibiti. Cikin waɗanda aka hallaka din har da ƙananan yara da mata waɗanda suka kasa tserewa yayin farmakin." Wata majiya ta daban ta ce, "'Yan bindiga sun bankawa gidaje 13 da ababen hawa 16 wuta ciki har da na 'yan sanda." Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Muhammad Shehu ya tabbatar da kai farmakin, amma bai faɗi bayani akai ba. A wani labarin kuma na daban, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta bayyana yadda ta samu nasarar kama mutane 21 da ake zargin 'yan bindiga ne da suka addabi jihar, tare da masu taimaka musu guda 69 a cikin watan Satumba. ASP Muhammad Shehu, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Gusau, inda ya lissafo tarin nasarorin da jami'an tsaro suka samu a jihar. Kamar yadda ya bayyana, sun hallaka shehuman 'yan bindiga guda 5 da jami'an tsaro suka daɗe suna nema ido a rufe. Duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi like da kunin gyara ko korafi. Sai an gama. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Cakwakiya. Dan faranta wa mijina rai, nakan ba shi damar kwanciya da mahaifiyata da kanwata, cewar wata matar aure. Wata mata ta bayyana hanyar da take bi don faranta wa mijinta rai, kamar yadda Madi Bros ta bayyana yadda take ba wa mijinta damar kwanciya da mahaifiyarta. A cewar ta, takan ba shi damar shakatawa da 'yar uwarta idan har ya buƙaci haka. Wata mata ta bayyana yadda take ba wa mijinta damar kwanciya da mahaifiyarta da 'yar uwarta. Madi Bros 'yar Amurka ce, ta bayyana wa mabiyanta na shafin TikTok wanda sun kai kimanin mutum 9,100 wanda sun kai kimanin mutum 92,700 dangane da rayuwar aurenta. Matar, mahaifiyarta da mijinta suna rayuwarsu yadda suka ga dama, har kanwarsu ma ba su bari a baya ba. A bidiyon da ta wallafa kamar yadda LIB ta rawaito ta ce, "Ni da mahaifiyata muna musayar miji a wajen kwanciya, kuma hakan yana da matukar kayatarwa kwarai da gaske. Kun san dalili? Idan na ji mijina ba zan iya bashi kaina ba, sai in bashi damar kwantawa da ita. Ni irin matan nan ne da bana baiwa mijina kaina sai sau biyu a mako." Ta ce yana kwana ma da kanwata. Madi din ta ce har kanwata ma takan kwanciya da mijina.
Kamar yadda ta bayyana bisa rayuwarta LIB, idan kana so ka san yadda nake farantawa raina, to in ba shi damar kwanciya da ƙanwata ne. Wata wallafar bidiyo ta jawo cece-kuce iri-iri kamar yadda wani ya yi wani tsokaci. Wannan TikTok ɗin shekara ɗaya ina yi, amma yanzu na kama gabana. A wani labari kuma na daban, kin cika cin tsiya har kicin mijina yake rufe mini da daddare, cewar wata mata ga mijinta. Duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri na wannan lokacin. Ku danna subscribe kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai anjima.